a san me yake faruwa sai ka faɗa wanci. ka ga yanzu mun daina shaye-shaye a wancan kaman ko gaba ɗaya baban su cimuci ne ya sa mana yi Kan ka rabu da shi. Duk ya sa ya mai da mu wasu kala. Ya rasa wa inda fake amma yanayin ya ɗan fasa masa. shi ma yanzu za ka iya ganin sa ya zo ya wuce Ko ba ka ba boki? a haka ne wannan ai nan shine normal za mu yi shaye-shayen mu kuma mu tashi mu kara da ba sa ido. Kai yaran nan an hana su ya shayar nan je na musu magana shekarar jama an musu magana baban mu ya taye su yanzu na san yan shaye-shaye suna son waka bara in je musu nasiya da waka kawai shine to ni malamar na bani tsoro shaye-shaye kun manya da yaro to zan ce nazari farko ai maganar gyara mun ɗako wai dai ko dai kun manta do na gari mu ne kowa kwaya mata da maza kai wayo ne in ba manya ku tuna mu za a yono ne to wai ke yaya haka kwalbar syrup na ga kirka maye kika yi a cikin daka sanadin fati na ki baraka wayo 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 ni duniya labari wayo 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 ni duniya labari cikin waka ni na faɗa kuma magana ta Kai, washi wannan wa'azi yake mana ne ma. sai banza ka tsaya ka saurari wa gaskiya yake faɗa ko ya gani a gaskiya ce Dan saurara. ko dai za mu bi bayan sa ne ba za mu ci shi mu wa da ka zama cop No dust, no dust, no dust, no dust. I be used. No dust, no dust. to ni malamar na bani tsoro shaye-shaye kun manya da yaro to zan ce nazari farko ai maganar gyara mun ɗako wai dai ko dai kun manta do na gari mu ne kowa kwaya mata da maza kai wayo ne in ba manya ku tuna mu za a yono ne to wai ke yaya haka kwalbar syrup na ga kirka maye kika yi a cikin daka sanadin fati na ki baraka wayo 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 ni duniya labari